A duk sanda muka rasa waɗanda muke so a rayuwa, ba wai hakan yana nufin ba za mu iya rayuwa ba ne. A'a, hakan yana nufin cewa labarin ƙaddararmu ne ba zai taɓa tafiya ba sai tare da su. Khalil, kada ka bari soyayyar da ka yi a baya ta ruguza maka rayuwarka har ka nemi rasa kanka. Shi jarumin namiji shi ke danne zuciyarsa ya fuskanci rayuwa, saboda rayuwa ba za ta taɓa daina zuwa mana ba sai da ƙalubale. Na gode sosai, kuma na ji da abin da kika faɗa min. Bayan haka kuma, ina so ka manta soyayyar da ka yi a baya. Ka manta wacce ka so a baya, yanzu kuma sai ka mai da hankalinka zuwa ga wacce take son ka.